ko aminta da Allah ku Yahudu da Nasara ko aminta da Allah ya ahla Muhammadin wa rusuli ko aminta da ɗan aikin Allah kuma da dai na uku wala taqulu thalathatun kada ku ce Allah uku ne Allah Allah Isa Allah Maryamu Allah kada ku daura fadin wannan kalma ta yi girma Allah ya ce in tafau ku hanu gabarin furta wannan kalma tun wuri khairan lakum shi ya fi alhairi gare ku innama kawai abin sani Allah shi Allah ilahu abin bane wahidun guda ɗaya tafiye kuma subhanahu sarki ya tabbata ga Allah ay yakuna lahu waladu a ce yau Allah yana da ɗa Allah ya tsarnar gaban wani mai zai da ɗa yana bukatar taimako yana tsufa ne yana gajiyawa ne balle ɗan ya taimake shi balle in ya tsufa ya ba da ya masa shi ma da da'ana Allahu an zalik duk wani sifa ta nakasa Allah ya barranta gabarin wannan sifar dukkan da take sai dan adam kai shike tattare da wannan sifar duk inda ya kai da girman darajar sa da matsayinsa me rauni ne yana neman bukata yana neman taimako wani lokaci a rayuwarsa duk inda ya kai da matsayinsa kuwa Allah ba bai neman taimakon kowa bai bukatar wani ba kurun kowa Allah yake in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ganiyyun ankum in kun kafiru ce ku da ma duk wani halittar da ke ban kaza baki daya to Allah ma ya da bana bukata ko da baya ba kuma bayyana ga bayinsa da su kafirce masa ba wa in tashkuruhu yarzuqu lakum in kun gode masa to zai yi madalla da gode masa da kuka yi ma'ana in kun tsaya akan bautar sa Allah ka tabbatar da mu Allah madaukakin sarki yace subhanahu sarki ya tabbata da an yakuna lahu waladun Allah yau yana da ɗa dalili min lahu ma fi samawati wa ma fil ardi duk halittar da ya wayi gari cikin sammai da duk halittar da ya wayi gari cikin ƙasai mallakan Allah ne duk na Allah ne to Allah ya ke da wani kuma ya ce wannan ne ɗana Allah ya faɗi Allah ya kasa kenan kowa na shi ne kowa halittar sa ne Allah madaukakin sarki ya ce wa kafa billahi wakilan Allah ya isa wakili akan bayi na'am lillahi yastajibul madi wa an yakuna abdan lillah ay yakuna abdan lillahi wa lil malaikati al muqarrabun wa man yastajib an ibadati wa yastakmir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a Allah madaukakin sarki ya ce in kun ji kyar ku danganta Isa almasihu ibn Maryam da cewa shi bawan Allah ne to shi Isa akan kansa bai kyamar haka shine Allah ya ce lan yastankifa almasihu Isa dan Maryamu mai suna Masihu mai tafiya yana yada alhaini addinin musulunci shine kalman mafi shi ba bai jin kyama bai jin kunya an ya kuna abdan lillahi da ya kasance bawa ga Allah wanda ya halitta shi ya zabe shi a matsayin manzo walal malaikatul muqarrabun haka nan ma malaiku makusanta wa anda ba sa saba wa Allah bisa abin da ya umurce su su ma ba sa kyamar su kasance matsayin bayin Allah sun yadda su bayi ne na Allah Allah ya ce wa man yastankif duk wanda ya ji kyama an ibadati gabarin bautar Allah ya ji kyamar bautata wa mahaliccinsa Allah wa yastakbir kuma ya girman kai bisa bautar Allah Allah ya ce fa sayahshuruhum ilayhi jami'an da sannu Allah zai taro su zuwa gare ki baki daya ya kuma yi musu hisabi akan aikin su ammal ladina amanu wa amilu salihati wa
alladhina amanu amma wa annanda suka mika wuya suka yadda da Allah da aikan Allah da ma'aikan Allah wa amilus salihati kuma suka adanta yaddan su da Allah da aikan Allah da ma'aikan Allah da aiki nagari bayan sun yadda kuma suka yi aikin da ya kakkata yaddan Allah madaukakin sarki yace sakamako da za su girba fayuwaffihim ujurahum to ku Allah zai cikanka masu sakamakon wa yaziduhum min fadlihi kuma zai kara musu wani abu na kyautarsa lilladina ahsanul husna wa ziyada ga wa'anda suka kyautata mai kyau ma'ana ga wa'anda suka kyautata aiki suna da kuma kyakkyawar sakamako da kari Allah ta kara mana Allah Allah madaukakin sarki yace wa amman ladina tankafu amma wa annanda suka ji kiyama wastakbaru kuma suka yi girman kai ma'ana suka ji kiyamar bautata wa Allah suka yi wa Allah tawaye suka ji bautata masa fayu'adibuhum azaban aliman to ku Allah zai azabtar da su wani irin azaba mai raɗaɗin gaske kuma wala yajiduna lahu ba sa samar wa kawukarsu min dunillahi wani wanda yake ba Allah ba waliyan wani mataimaki wala nasiran waliyan wani matoyi afwan wala nasiran balle mataimaki a da su samu wani matoyi wanda sonsa ya kai makura gare su wanda zai kubutar da su gaba ga Allah ba balle kuma mataimaki wanda taimakon nasa ya kai makura gare su ya kubutar da su gaba ga Allah ba zai yiwu ba yaya ba Allah ba duk wanda ya riki wani mataimaki ba Allah ba ya riki banza kuma yayi hasarar rayuwarsa don shi wannan da ya rika a matsayin masoyi ko wannan da ya rika a matsayin mataimaki bai iya taimakawa kansa ba balle ya taimaki wani Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhan nas ya ku mutanen duk duniya wa'anda suka mallaki hankali na bauta Allah yake qad ja'akum burhanun min rabbikum haqiqa wani irin hujja wani irin dalili ya zai ke maku na musamman daga gurin ubangijin ku Allah Allah yake wa anzalna ilaykum nuran mubina kuma mun saukar izuwa gare ku da wani irin haske mabayyanin haske a fili wanda za ku haskaka da shi ku samu rahmar Allah duniya da kiyama Allah ka tabbatar da mu a kansa وإن قالوا إذ ودعوا إلى
yaro wannan ita ce ayatun khatimatun min al-ayatil miras fi suratul nisa Allah yace yastaftunaka suna nemar fatawarka ma'ana suna tambayarka suna son ka ba su fatawa ana akwai wata magana amma mai hankali ke ganewa idan da annabi yayi hadisi da fa wannan kalma da zai zo gaba annabi ba zai faɗe shi ba yastaftunaka suna neman fatawarka kai annabi wani irin amsa annabi ya ba su yace qulillahu kace Allah da ya aiko ni a matsayin ma'aikinsa yuftikum shi zai ba ku fatawa fil kalalati cikin wannan matar ko wannan namijin da ake ce masa kalala Allah ne zai ba ku fatawa ba ni ba inda annabi ya yi hadisi sai dai anan ya musu hattasana amma duk da bai yi hadisi ba sai ce qulillahu yuftikum ka ce musu Allah ne ya ba ku umurni yace ka ce musu Allah ne zai ba ku fatawa fil kalalati game da ta'anin kalala to wane ne kalala Allah yace ilmuru halaka shine duk mutumin da ya rasu ko ka ce ya mutu duk da ne laisa lahu waladu kuma bai da reshi laisa lahu waladu bai da reshi ma'ana bai da da ko ya shi bai haihuwa amma walahu akhtun aka samu yana da wata irin ƴar uwa to yaya lamarin gadonta daura da wannan kalalan zai kasance Allah yace fala hannif ita wannan ƴar uwa ta ce tana da rabin abin da ya mutu ya bari sai a raba dukiyar kashi biyu a bata rabi shine fala hannif ma taraka tana da rabin abin da ya mutu ya bari a raba dukiyar biyu a bata kashi daya haka Allah yace tsarin addinin sa na musulunci ba annabi ba har sai da dakal a cikin wannan kuma sai da dakal ma na cewa komai sai in Allah ya ce ya ce ya ce don ma'aiki ne daga Allah dan sakon Allah ne annabi annabi zakadan Allah ne Allah ya ce wa huwa yarifuha shi ma wannan kalalan zai gaji kalalatu shi ma zai gaje ta amma sharadin ya gaje ta illam yakul laha waladun idan ita ma ba ta da ɗa ko ƴa shi ma zai gaje ta Allah ya ce fa in kana tafnatai idan su magadan na shi wannan kalalar ko na ita wannan kalalatun sun kasance su biyu ne ƴan uwanta ras wa'anda za su gaje ta ko za su gaje shi Allah ya ce fa lahu maqdu sani to suna da biyu bisa ukun mimma tarak na abinda shi wannan kalalar ya rasu ya bari ko ta rasu ta bari sai a raba dukiyar kashi uku a ɗibi kashi biyu a ba su haka Allah ya ce Allah ya ce wa in kanu wata rijalan wa nisa idan ku su ƴan uwan nan na wannan kalalar da ya rasu ya bar su ko ta rasu ta bar su ƴan uwa ne wa'anda suke a takuɗe maza da mata Allah ya ce to sai a koma kuma hukunci na baya Allah ya ce falis zakari ga duk wani ɗa namiji daga cikin ƴan uwan kalala ɗin nan ko ƴan uwan kalalatu ɗin nan mislu hazzil unsayain yana da kaso biyu na kwatankwacin kason mata guda biyu ma'ana yana da kaso biyu in za a bai wa mace ɗaya to shi biyu yake da shi ne fa listakar mislu hazzil unsayain sai a koma kuma ga duk ɗa namiji yana da kwatankwacin rabon kason mata biyu ga duk ɗa namiji yana da kwatankwacin kason mata biyu Allah ya ce yubayyinallahu lakum Allah da kansa yake bayyanar muku da wannan tsari yana bayyanar muku ne an ta dillo saboda kada ku gode ku ce ko rasa yadda za ku ga wani ya mutu bai da ɗa
bai da ya to ya rabon garin sa ta kasance kuma sai yadda zaku yi sai Allah yake to annabi ana tambayanka shi kuma annabi yake ai ma ba sai yadda zan yi ba amma ka ga ya musu inji Allah Allah shi zai ba ku fatawa da kansa ba annabi ba to haka inda annabi ya yi hadisi me kuke tunani yan uwana kuma ya yi hadisin ma da yardan Allah kuma sai musu addu'a sana kawai ya wuce nan magana ya tsare to annabi bai yi hadisin ba malam gurin sa eh na suna da na aka sa biyu da kashi da eh to ya ga cewa wai ya rufa eh shi ma idan ita ce ta mutu eh shi ma biyu za a raba da ka kaga shi yasa Allah bai ce ba komai ba saboda ya gama maka bayani farko yadda za ta yin haka shi ma zai yi ka gane ko ai da yazo kuma suna da yawa sai ce to a kuma kawai yanayin yadda in uba ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata a koma yanayin asalin wannan gado su ma haka da su ci shine Allah madaukakin sarki yake yubayyinu Allahu lakum Allah da kansa ne yake bayyana muku ba annabi ba kuma yana bayyana muku ne an tadillu saboda kada ku bauɗe ku rasa yadda za ku yi wallahi shi ku Allah ne wannan magana bi kulli shay'in alimun masanin komai don haka ya san komai shi yasa ya tsara muku yadda rayuwar ku za ta inganta wani ba zai yi korafi akan annan ne haƙƙinsa ba matukar yana da jimma da kudurin addinin Allah yake yi to Allah ya faɗi ga yadda za a yi sadaka Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah ya na'am wa alaikum assalam na'am wannan ayatin da ta baya na'am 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 eh wa'tasamu billahi shine wa'tasamu bi dinillahi shine Allah yace ai na kawo wannan ayar da Allah yace wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu magana kenan kawai to Allah ka taimake mu Allah muna roƙonka abinda muka yi daidai ciki Allah kaunarka ne gare mu ka so mu da haka Allah ta sa ya zama sababin tsirar mu duniya da kiyama Allah kada ka sanya mana alfahari ko kuma da nuna iyawa cikin dukkanin abin da muke yi ba domin ka ba ya Allah Allah ka haramta mana yi domin wani ya gani ya yaba Allah ka azurta mu da ikon neman yabonka cikin duk abin da zamu furta ko mu aikata Allah ka kara mana wadata ta imani ka tsarkake mana niyoyinmu kai mana maganin matsalolin mu ya Allah Allah ta ruwan mu nan baki daya muna tawassuli da karshen wannan sura da Allah ka nufe mu da isowa Allah muna roƙonka sun muna alkhairu baki dai ta nan da can Allah ka tausaya ka biya abinda ke damin mu game da matsalolin rayuwa Allah ubangiji ka tausaya ka dauke mana shi ka biye mana da rahama mai yawa wanda zai zama tilan samun jira a nan da can baki daya yan uwan mu da suke kwance asibitoci gidan da ke wa'anda suke tabe da rashin lafiya a dukkanin su Allah kai ka saukar musu cutar kowace iri ce babu mai warkar da su sai kai Allah ka tausaya ka warkar da su akwai wani dan uwa kuma Allah ya baka arzikin karuwa na moto ya samu karin arziki na moto yana neman addu'a gare mu Allah muna roƙonka domin sarkin sunayenka fitina da yake jin tsoro tattare da ita da ma wa'anda ka mallaka wa ɗan uwa musulmi baki daya Allah kai mana kariya da Allah ka tsare dukkan nau'in hadari Allah ka sa kuma mallakansa da wannan dukiya da ka kare shi da ita da zama rahama gare shi da mu baki daya Allah Allah ka sa mu kama lafiya masu neman hada ba samu ba Allah kai ke da shi cikin fararka Allah ka tausaya ka yalwata ƴan uwa musulmai da ire-iren wannan arziki ya Allah wasu gida suke so wasu jari suke so wasu kuma ba su da matsuguni da za su yi sana'a Allah ka san bukatar kowa Allah ka tausaya ka biya Allah ka tausaya ka biya Allah ka tausaya ka biya kuma ka zaunar da mu lafiya ka zaunar da ƙasar mu lafiya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƴan uwan musulmai a duk inda suke a ban ƙasa lafiya ka zaunar da ƙasashen su lafiya Allah jagoranci da ka ga dama ka azurta mu da ita Allah ubangiji ka yi masu jagora kuma ka yi da mu jujjuyi ya Allah ka sa addinin ka ne za ta bunƙasa duk abin da zai sa addinin ka yi na ƙasa Allah ka yi mana rawar wannan abin Allah ka sa mu gama lafiya الله يحكم ما يريد.
wadda take magana akan abin da ya shafi muharramat ababan da Allah ya haramta mana ta'ammuli da su gurin ci da kuma wanda ya halatta mana ta'ammuli da su gurin ci to Allah ka tsaida mu akan daidanka to mai girma da daukaka ya bude surar da wa'annan kalmomi kamar sauran surorin alqur'ani sai dai suratul tauba kadai ita ce Allah bai yi mata wannan kyauta ba Allah ya ce kamar haka bismillahir rahmanir rahim da sunar Allah mai yawar kyauta mai yawar tausayi Allah ta kara mana kyautarka da tausayinka Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu ya ku wa annan da kuka sallama wa Allah ta hanyar yarda da shi da kuma yarda da ma'aikinsa da kuma yarda da aikinsa Allah ya ce ga umurni daga Allah awfu bil uqudi ku cika alƙawalla da kuka kukkulla tsakaninku da Allah da kuma tsakaninku da bayin ƴan uwanku ku cika wannan alƙawari kada ku yarda ku saba Allah ya ce uhillat lakum an halatta maku ne bahimatul an'ami dabbobin ni'ima fata an halatta muku kuma Allah ya kirga su samaniyatu azwaj kamar sura guni mace da miji kamar saniya mace da miji kamar tinkiya ita ma mace da miji ma'ana kamar tumaki kenan ko kamar kuma awaki mace da miji duk Allah ya halatta mana ta'ammuli da su da ma wasu dabbobin kuma bangaren tsuntsaye kada ka ce su ba ambace su ba Allah ya ambata su a wasu gurin Allah madaukakin sarki ya ce abinda ko ba za ku ci ba illa ma yutla alaikum sai face irin abinda aka karanta haramcin cin su bisa kanku ghayra muhillis sayd ba tare da kuna halatta wa kanku yin farauta ba a halin wa antum hurum a halin kudin nan kuna masu daura niyyar yin aikin haji ma'ana ko ne da kun shiga cikin haramcin yin aikin haji ma'ana kun shiga cikin daura niyyar yin aikin haji kun yi bankwana da iyalan to akwai ababa da Allah ya haramta muku ku farauce su kamar dabbobin da ake farauta da tudu Allah ya ce to kada ku halattar wa kanku wa annan farautar kuna cikin wannan yanayi na tafiya aikin haji Allah ya ce inna Allah hakika Allah wanda ya tsara muku wannan tsari ya halatta muku wasu ya haramta muku wasu ya hukumu ma yuridu shike hukunta abin da yake so shi ya ga dama ya halatta muku halattattu shi kuma ya ga dama ya haramta muku haramtattu kuma ku kame gabarin haramtattu ku tsayu akan halattattu ibada ce ne zaman kanta Allah zai biya ku menene ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu ja'ira Allah na'am wala ja'ira al-harama wala al-hadya wala al-fala'ida wala al-amina al-bayt al-haram wala al-amina al-bayt al-haram yabtaghuna fadlan min rabbihim zaka bar gidanka shikenan ka shiga cikin wannan haramcin duk abin da yake
kitta maka na farauta wanda ake iya farautar sa da baya kafin ka rike kan cikin wannan yanayi na tudu Allah yake haramun ne kuma ka harasta ka farauce shi idan ka farauce shi kuwa to ku abin akwai abin da zai biyo baya wanda dole sai kai haka duk Allah zai ga yana Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa shine anan Allah yake ghayra muhillil qayd wa antum sar yake ya ayyuhal ladina aman ya ku annan da kuka aminta da Allah kuka aminta da aikin Allah da ma'aikin Allah da dai la tuhillu kada ku halartar wa kanku kada ku halarta wa kanku sha'airallahi haramtattum ababa da Allah ya haramta ba Allah yace wala shara alharama haka nan kada ku halartar wa kanku watan nan mai alfarma wanda Allah ya haramta yin yaki a ciki kada ku halatta wa kanku yin yaki Allah yace wala alhajiya haka nan kada ku halatta wa kanku ba da hadaya ba bisa tsarin da Allah yace a bada ta ba ma'ana ba ku kai muhallin da ya kamata ku kai ba ku halatta wa kanku a matsayin haka Allah yace kada ku yi haka wala alqala'ida haka nan kada ku halattar wa kanku wa annan dabbobin da ake daura musu alamomi na cewa lallai dabbobi ne wanda aka tanare su don yin hadaya kada ku halartar wa kanku ba bisa tsarin da Allah ya halatta muku ba Allah yace wala aminan baital haram haka nan kada ku halatta wa kanku farautar amintattun dabbobin nan da suke rayuwa cikin wannan daki na Ka'aba Allah yace su ma dabbobin ku sani sanarwa daga Allah yabtaguna fadlan min rabbihim suna bidar wata irin falala ce wata irin kyauta ce daga gurin ubangijin su waridwanan da kuma neman yardan Allah kai kawan su a gurin falalan Allah suke nema da yardan sa su ma don haka kada ku taba su inji Allah Allah madaukakin sarki yace kuma wa idza halaltum idan kuka kare aikin hajjin ku tsaf kuma ya kammala Allah yake fasfaru to ku yi farauta a din shama shamakin da ya hana ku yin farautar to Allah ya dauke maku shi ta hanyar tsare masa dokokin sa yanzu ko ku yi farauta tunda kun kare aikin dama aikin shi ya hana yasa Allah ya sanya ku annan dokoki to kun gama ku yi farauta kawai barewa na kittawa in ka samu dama guje ta yanka ka ci gaba da harkar ka kawai Allah madaukakin sarki yace wala yajrimannakum da dai kada ya dauke ku ne shana'anu qaumin iyayyan ku da kuke kin wasu mutane an fattukum an masjidil haram domin sun kange ku gabarin isa zuwa ga wannan daki tsararren dakin Ka'aba an ta'tadu ku ce za ku ketare iyaka ku kasa tsaida haddin Allah akan kanku Allah yake wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa ku nemi taimakon taimakekeniyar junar ku ne akan nemar yardan Allah ta hanyar tsare masa dokokinsa ta hanyar tsare masa dokokinsa wat taqwa da kuma jin tsoronsa Allah yake wa la ta'awan kada ku nemi taimakekeniyar junar ku 'alal ithmi bisa saba wa Allah wal udwani da ketare iyakokin Allah Allah yace wattaqullaha ku kaji tsoron Allah malikin kowa da komai kuma ku sani innallaha hakika Allah shadidul iqabi mai tsananin damka ne damkan Allah ba ta da dadi domin in ya kama zai sake ba in ya kama ya kama kenan Allah ta kare na'am qurima alaykum wa maytatu waddam wa وما أقل الصبر إلا ما
ɗaukaka ya ce dama taken suran ne Allah ya ce hurrimat an haramta mamlil majhul hurrimat alaykum an haramta bisa kanku ina na ibul fa'il din almaytatu an haramta muku cin mushe mushe nan da kuka sani an haramta muku cin sa Allah ya ce shi kai a waddam haka nan an haramta muku cin jini haramun ne ka ci mushe haramun ne ka ci jini kai musulmi walahmal khinziri haka nan an haramta muku ku musulmai cin namar alade kai ba mushe kadai ba ba jini kadai ba ba naman alade kadai ba wama uhilla li ghairillahi bihi dama abinda aka yanka ta hanyar ambaton sunar wani Allah a kansa haramun ne ku ci wannan abin Allah ya ce wal munhanikat da dabbar da aka shaƙe ta sai ta bace Allah ya ce haramun ne ku ci wal mauqubatu da dabbar da aka jebo ta ta faɗo ta mace Allah ya ce haramun ne ku ci wal mutaraddiyatu da dabbar da aka turo ta daga sama ta gangaro ta faɗo ta mace haramun ne ku ci ta wan nasihatu da dabbar da ƴar uwarta dabba ta soke ta ta mace haramun ne ku ci ta Allah ya ce wa ma akala sabu da ma duk wani irin nau'in abin da shakkan daji suka ci Allah ya ce haramun ne ku ci wannan abin me ya kamata ku ci Allah ya ce illa ma zakkaitum sai face abin da kuka yanka da hannunku Allah ya ce kai wa ma dhubiha ala nusri da abin da aka yanka bisa wani irin nau'in tata wanda yake na kibawu Allah ya ce wa anta taqsimu bil azlami haka nan kuma ku daura haramun ne ku daura rantsarantsa da wani irin nau'in tata wanda shi ma ake kiransa azlam wanda suke ce tambola Allah ya ce zalikum fis wannan ababan da Allah ya kidanye kwata Allah ya ce aiwatar da su fitewa ne ga barin yi wa Allah da'a fasikanci ne Allah ya ce al-yawma a yau dai a yau a yau ya isa alladhina kafaru min dinikum wa annan da suka kafurta sun ɗebe kauna ga barin addinin Allah ya ce to da dai fala takshawhum kada ku tsorace su wakhshawni ku ji tsoro na ni kadai don ni ne garkuwan ku da su ba me kare ku game da makircin su sai ni kadai don haka ni kadai za ku ji tsoro ni kadai zan iya muku game da makircin su Allah ya ce al-yawma a yau dai har yanzu akmaltu lakum dinakum na kammala muku addinin ku duk abin da ake kira addini Allah ya ce na kammala shi na gama akwai abin da ya saura kuma baya wanda za a zo da shi bayan mutuwar annabi Qur'ani ya riga ya cika tun annabi yana raye bayan mutuwarsa kuma a zo da wani abu a ce wannan abin addini ne kuma kai a matsayinka ne hankali hankalin ma na addini ka yarda Allah ya ce al-yawma a yau dai akmaltu lakum dinakum na kammala maku sai ka san kammalawa duk abin da ake kira addini na gama kammala shi babu abin da ya rage kuma yace kai wa atmamtu alaikum ni'mati duk abin da za ku ci ku sha wanda zai zama cin ku da shan ku na wannan abin ibada ne Allah yace na riga na cika kuma daga ƙarshe wa raditu lakum al-islam na yaddar muku da musuluncin nan dinan shine addini wa raditu lakum al-islam na yaddar muku da musuluncin nan dinan shine addini duk wanda yayi wani addini ba musulunci ba yayi addinin dan to wallahi ya bar Allah Allah ma kuma ya bar shi domin wa may yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin duk wanda yayi wani musulunci yace shine addini a gurinsa kaga ko izalan ka da kake ba musulunci bane dariqan ka da kake ba musulunci bane shi'ar ka da kake ba musulunci bane musulunci sunan shi musulunci bai da alaka da izala ko shi'a ko dariqa Allah ya ce fa manittur duk wanda ya bukatu
fi masajin cikin wata matsananciyar yunwa ghayra mutajanifin li ithmin ba mai karkata zuwa laifi ba dama can shi ba mai karkata wa laifi bane ta hanyar ta'ammuli da mushi Allah yace fa inna Allah to wannan bawan Allah da ya bukatu cikin wata irin matsananciyar yunwa ya sani cewa dai hakika Allah ghafur mai rufe laifin bayi ne rahimin mai tausayi ne sai ya samu mushinsa ya narka ko ya samu jininsa ya narka ko ya samu naman alalansa ya narka Allah ya ce zai samu Allah ne gafara dama can shi ba mai ta'ammuli da irin wannan ababen bane amma saboda lalura ka san Allah yana kishin rayuwar mu Allah yana kishin numfashi to haka nan kawai da zalunci ka kaje ta gashi abin da ya haramta mata ne yace kuma ga wani dalili da zai zo haramun ya zama halal a gurin wannan numfashin saboda Allah yana kishin wannan numfashin saboda tausayi irin nashi saboda kada shi ya zama azzalimi akan wannan numfashin yace numfashin da ya ta'ammuli da wa'annan ababen da ya haramta yau kuma ka zo ka kashe wannan numfashin bisa zalunci ka ce kana zo ka zauna lafiya kana son kwanciyar hankali ka tsakula idon numfashin ka kashe ka cire wani ainihin sassa daga jikin kuma kana da awon musulunci wallahi ƙarya kake wallahi ba gaskiya kake yi ba kana yanzu ran kanka ne kawai ka koma kai tarholiyarka ka zama dan ta'addan ka cikakke in ana neman dan ta'adda to masu yin irin wa'annan ayyuka su ne yan ta'adda amma duk wanda ya ce wa musulmi dan ta'adda Allah ya kine masa إذا آتيتموهن ودورهن
اليوم أيوتي هرينزو وحل لكم الطجبات أنحل التامك تأتركا كرأبا فانشيد شاء الله يتوى طعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم أبنتم وأنند أكبات للتابي إنجيل هذا التوراة وأند بس فوق وطارن الله با سنطا يؤكن طارن الله تحنين سرد وقوشنسا الله يتوى أبنتم سما أنحل التامك kuma wa ta'amukum hillul lahum abincinku kuma an halatta masu Allah ya ce kai wal mustanatu minal mu'minin minal mu'minati da kuma katangan kuka mamu ba mazinata ba daga cikin mu'minai mata su ma an halatta muku ku aure su yace wal mustanatu minal ladina utul kitaba min qablikum da kuma katangan kun tsararrun mata daga wa'annan da aka ba su littafi gabaninku su ma an halatta muku ku aure su ma'ana abinda Allah yake rufi a nan kada ka ce kirista wannan da ta yadda da Allah kamar yadda yanzu abinda Allah madaukakin sarki ya ce ai bayan sun gaskata Isa alaihi salam محمد رسول الله يزود القرآن سبقك تاشي سوني الله يكيسي يؤتكم كفلين من رحمته كما سوني الله يكيسي وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيد من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا ألا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين الله يتبع أصابهم الله بما قالوا جنات تدري من تاتي الأنخاب تسوء الله يتبع مدنة أما تند قرآن يا غير مكة ولا تنكهل مشركات حتى يؤمننا ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكه المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم الله يقول أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ثم أتيك نم الله ينام جنادا وأن سك كسكة محمد رسول الله إذا أي كان يقول رشيد باك با أورا مشركة باك با أورا ميشي رسولنا أهل الكتاب وأن سك تنغن تكن سنة كريسة الله مالو كجنسة كيف يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء يتي بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منكم duk wanda yake bantsu daga cikinku to yana fata tare da su sannan kuma kaga kenan duk abinda Allah ya ce maka shirka to shi fa kirista ya kai makurashi ma kuma wanda yake Allah yana da da yake Allah yana da da to ai an gama kuma abinda Allah yake kyama yake sama da kasa sun kusa su rikito sama ta kusa ta rikito kasa ta kusa ta kete saboda an danganta da ga Allah Allah madaukakin sarki yace min qablikum wa annan da suka zo gabanin sun yi zamani da annabi Isa kuma sun yi zamani da Muhammadu kuma sun tafi akan wasicin da annabi Isa ya bar masu wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad busharar da ya masu da wani ma'aiki wanda zai zo bayan sa mai suna Ahmadu sun aminta da wannan busharar sun yadda har cikin jikinsu su ma sun zama musulmai ɗan uwan Allah madaukakin sarki ya ce kuma idza ataytumuhunna ujurahunna idan kuka ba su sadaqoinsu Allah yake muslimina katangaggu tsararru ghayra musafihina ba yan iska ba mazinata wala muttakhidhi abdani ba wa'annan da suka riki daduro ba Allah yake man yakfur bil imani kajiba wa man yakfur bil imani duk wanda ya kafirce wa yarda da Allah to wa'annan da suke ce a Qur'an al-kitabi ahlul kitabin da suke nufin nan sun yarda da Allah ba su kafirce wa Allah ba
to Allah ya ce maka man yakfur bil imani, duk wanda ya kafirce wa yadda da Allah, faqad habita amaluhu, hakika ayyukarsa kabat, wa huwa fil akhirati min al khasirin, al akhira yana daga cikin hasaraku. Allah ya mana tsari ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Annan za mu tsaya sai Allah ya kauce mana rai, kuma Allah sai muke roƙo domin tsarkin sunayenka, muna ƙara kai kokon bara mu zuwa gare ka abinda muka yi daidai. Allah ubangiji kai ka so mu da haka, ba iyawanmu bane. Allah ka tausaya ka lullufe mu da rahmarka da su, ka ta zama tilan tsirar mu duniya da kiyama. Abinda ka jiyar da mu na littafinka, Allah ka ƙara mana imanin tasdiki da shi, imani na gaskiya wanda zai zama tila na samun tsira a nan da kan baki daya. Abinda kai tanadi na azabarka ga wa'anda suka fijire wa wannan haske, Allah ka yi mana kariya da ita. Allah ka ƙara mana haɗin kai da ƙaunar juna, ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana ƙaunar aikinka da ma'aikinka ya Allah, ka ƙara mana ƙaunar junanmu ya Allah. Duk abinda zai raba mu Allah ka yi mana rawar haka, duk abinda zai ƙara saura zukatarmu a kan wannan tsari, Allah ka ƙara mana imani da shi ya Allah, ka ƙara mana yarda da shi ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya, ka yi mana buɗi ɓoye da bayyane, ka yi mana buɗin ƙofofin alhairi ɓoye da bayyane ya Allah. Hanyoyin neman abincin mu halal da ke ciki ka wadata mana su ya Allah, haramun da ke ciki Allah ka yi mana kariya da su. Taronmu nan baki ɗaya Allah kai ka san jarabawa na buƙatu da ka jarrabe mu da ita, babu kuma mai biya sai kai kaɗai. Allah kai muke roƙo ka tausaya ka biya mana buƙatunmu. ‘Yan kasuwar cikinmu Allah ka yi buɗi, ma’aikatan cikinmu Allah ka ƙara ɗaukaka, ka tsare mu a duk inda muke ya Allah. Wa’anda ba su da Allah Ubangiji ka tausaya cikin faradarka ka ba su, wa’anda suke da Allah ka tausaya cikin faradarka su ma ka ƙara musu. Duk abin da za ka ba mu na ni’ima Allah ka kusanta mu da ita zuwa ga neman yardanka da samun tsira nan da can baki ɗaya Allah. Malaman mu da suka yi mana wannan tarbiyya, Allah Ubangiji ka yi musu kyakkyawar sakamako, ka tsare musu rayuwarsu, ka albarkace su, ka albarkace zuri’arsu, ka kaurace ɗan a tsakaninsu domin tsarkin sunayenka ya Allah, ka ƙara musu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahman. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna ila Allahi raji'un, inna ila Allahi raji'un, inna ila Allahi raji'un, inna ila Allahi raji'un. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.